Jama'a assalamu alaikum, ina muku barka da wannan lokaci, barka mu sake kasantuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So a wannan bidiyo ina tafa muku da update game da CEX.io. Na tabbata mutane da dama da yawa suna ta jiran yaushe za a yi listening na shi wannan CEX.io. Kowa ya ga abin da zai yi claiming, ko kuma ce kowa ya ga allocation ɗinsa ko kuma airdrop ɗinsa. So mutane da dama wa'insu sun yi amfani da Phantom Wallet, wa'insu kuma sun yi amfani da wannan Wigwam Wallet. So me bambancin tsakanin waɗanda suka yi amfani da Wigwam Wallet da kuma waɗanda suka yi amfani da Phantom Wallet? Insha Allah wannan bidiyon zan gaya muku, make sure definitely ku tabbata da kun tsaya kun kalli wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ga waɗanda suke jiran yaushe za a yi listening na shi wannan CEX.io, so insha Allah a wannan bidiyon shi ma zan gaya muku abin da suke jira domin su ga sun kammala shi baki ɗaya kafin a zo a yi listening din wato shi wannan airdrop din. So abin da nake so da ku shine kafin mu yi sa kai tsaye cikin wannan bidiyon, idan wannan shine farkon kallon ka a wannan tashar tawa, make sure definitely ka tabbata da kai subscribe. Bacin kai subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi na farko wato all, domin hakan zai dinga baka damar samun update namu akai-akai da zarar mu saki. Sannan kuma da suka manta ba su yi liking ba, a yi liking, a yi sharing wannan bidiyon zuwa ga sauran 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. So Allah dai ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. So abin da ke son gaya muku shine game da shi wannan project din na CEX.io. Kada ku yi tunanin cewa kamar sauran mining din da muka yi ne ko kuma airdrop din da muka yi. Wannan airdrop din da kuke gani na CEX.io ya sha bamban da sauran. Ina fatan kuna fahimta na. Dan gaskiya tsakani ga Allah, idan suka zo suka yi wa mutane abin da ba su ji daɗi ba, so su ne za su ruguza wato aikinsu gabaki ɗaya. Ina fatan kuna fahimta na. CEX.io suna da application nasu wanda already zaka iya amfani da shi a ɓarin wadadan crypto. Zaka iya receiving coin ko ka ajiye kuɗaɗenka kamar yadda muke amfani da sauran website ɗin da kuma irin su wallet address da dai sauransu. CEX.io suna da application da zaka je kai trading a ciki, ka samu profit ɗinka, ka cire kuɗinka direct. So abin da ke son gaya muku shine make sure definitely ku tabbata da kun tsaya kun saurare ni a cikin wannan bidiyon. Duk wanda ya san ba a cikin Telegram community group dina, ya duba profile dina, zai ga link, ya danna, zai ba shi link na Telegram community group da kuma link na WhatsApp group namu inda nake kai free update da dai sauransu. So akwai abin da ke son gaya muwa mutane na shine musamman waɗanda suka yi mining soso balu. Wani suna tambaya na akan wannan daily task din da kuma wato transaction. Maganar transaction soso balu da ba su ce wai dole bane mutum sai yayi wannan transaction din ba, amma yana da kyau idan kana da hali ka samu kai wannan transaction din, domin hakan zai taimaka maka ka dan samu allocation ɗinka da dan karfi. Ina fatan kuna fahimta na. Yawwa, so wanda suke bukatar wannan transaction din da kuma wanda suke bukatar USDC under BEX da kuma Ethereum under BEX, za ku iya magana akan wannan lamba. Wannan shine lambar WhatsApp dina da kai tsaye. So bari mu je kai tsaye a cikin wannan bidiyon domin in gaya muku abubuwan da ya kamata a ce kun samu kun sani akan wannan project din na CEX.io. Idan kai minimizing direct already bari mu gama daga Twitter. Wannan shine Twitter page din su, kun gan sanan da kyau, wanda suke dauke da mutane kusan 1.9 million users. Ina fatan kuna fahimta. Sannan kuma suna follow din mutane 307. So idan muka zo muka yi minimizing direct muka shigo cikin Telegram namu, CEX.io an dau lokaci sosai ana mining dinsa. Ina fatan kuna fahimta na. So kuma kowa ya samu ya ga allocation dinsa, kuma kowa ya samu ya ga airdrop dinsa, an je an yi claiming. So wanda suka amfani da Wigwam Wallet da kuma wanda suka amfani da Phantom Wallet, shin wanne ne nan za su fi jin daɗin wato shi wannan airdrop din, kuma su fi jin daɗin yin swapping din token dinsu da dai sauransu. So abin da ke son gaya muku shine wanda suka san sun yi amfani da Wigwam Wallet, ku je ku yi switching dinsa, ku je ku canza wannan wallet din, ku je ku yi amfani da Phantom Wallet. Ina fatan kuna fahimta na guys. A je a amfani da Phantom Wallet. Yawwa, domin abin da yasa na gaya muku haka saboda Wigwam Wallet gaskiya wallet din nan yana da issue sosai, musamman a ce misali ka canza waya, zaka dawo da wannan wallet naka wani zubin baka san yadda zaka kai ba. Amma Phantom Wallet already idan ka tashi bude shi za su baka wannan passkey guda 27 wanda da shi zaka yi amfani ka dawo da wannan wallet naka. Ina fatan kuna fahimta na. Mu je mu yi switching. Idan ka yi amfani da Wigwam Wallet ka je ka canza shi zuwa Phantom Wallet. Na yi bidiyo akan wannan. Ina za ku ga bidiyon shine ku duba kasan wannan bidiyon, ku danna sunan bidiyon da za ku ga link, ku samu ku je ku kalli wannan bidiyon da kai tsaye. So bacin mun shigo wadadan barayin wato CEX.io namu, mun danna start, zai kawo mu nan wajen. Idan muka duba nan yana magana cewa wato the game has ended. an riga da an gama kenan. Sai mu zo mu danna wajen BKZ portal din nan.
idan muka danna wajen direct za mu jira sa domin ya gama loading. So wannan BKZ portal din nan, wannan website din su ta nan ne za a duba profile din mutum na ces.io. ina fatan kuna fahimta na. Shi ma wannan wani website ne mai suna BKZ wanda yake zaman kansa shi ma. So sai mu zo mu danna get start. Bacin mu danna get start direct za mu zo mu sanya email din mu wanda muka bude shi wannan BKZ din direct kai tsaye. Ina fatan kuna fahimta na. Make sure definitely ku tabbata da kun tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe. Sai mu zo mu danna send me code. Bacin da na send me code direct za mu jira su mana receiving din code, sai mu dauko wannan code din sai mu zo mu sanya shi anan. ina fata kuna fahimta na. So direct bai mu zo, so gashi na sun to mana da code din, so za mu zo mu duba direct kai tsaye. So gashi nan 82 93 27. so sai mu zo mu rubuta a nan wajajen 82 93 sai 27. so bacin mun sa direct kun ga zai kawo mu interface din nan. Bacin ya kawo mu interface din nan kun ga a cikin kusan mutane kusan miliyan 11,446,988 ni ne nan na kusan 3,000 kenan da 38. ina fatan kuna fahimta na a bangaren wannan BKZ din. So idan muka zo muka duba direct za ku ga mutane da na inviting anan mutane kusan 225 ne wanda na musu dropping in link na ce su je su yi register wato wannan website din mai suna BKZ. ina fatan kuna fahimta na. Idan muka zo muka danna wajen my airdrop, bacin mun zo mun yi clicking wajen my airdrop, ga abin da suke jira domin su ga an samu an gama an cike wannan abun kafin su zo su fara yin magana listening wato wannan project nasu. ina fata kuna fahimta na. So za mu zo mu duba nan inda aka sama na to airdrop din nan kun ga yana under kusan 80% kun gani da kyau. So abin da suke magana a nan wadadan shine idan muka duba ga wannan ya kusan cikewa, sauran kaɗan ne rage ciki. Suna magana cewa suna buƙatar mutane kusan miliyan 1 wanda za su yi amfani da wannan code din sai claiming wato allocation nasu. So abin da ke son gaya maka shine idan kana ɗaya ga cikin mutanen da ba su samu wannan code din ba, so ya kamata gaskiya definitely ka samu ka dage domin ka samu ka nemo wannan code din ka sanya ka yi claiming din abinka. Domin idan wannan wajen ya cike direct shikenan zan iya cewa za ka iya zuwa ka rasa airdrop ɗinka. ina fatan kuna fahimta na. So kun ga babu daɗi a ce ɗan baiwa ya rasa abin da ya sa rai kuma ya jima ma yana wannan space din, so amma bai samu ya amfana da wannan abin nasa ba. Idan already kana so ka canza wallet ɗinka ka mayar da shi zuwa Phantom wallet, zaka zo ka danna wajajen alamun box din nan me kamar akwatin shara, sai ka zo ka danna ka yi deleting din su gabaki daya. Profile ɗinka zaka je ka sake wani sabon linking, ka yi connecting Telegram ɗinka, ka zo ka yi connecting wallet, ka yi claiming ɗin abinka direct. ina fata kuna fahimta na. Wayanda suka san sun yi amfani da Phantom wallet su za su bar shi direct haka. Wayanda kuma suka san sun yi amfani da Wigwam wallet, ina ba ku shawara a je a canza a yi switching zuwa Phantom wallet. So direct idan ka zo ka duba nan wajen yana cikewa direct, za su zo su fara yin magana wato listening wato shi wannan airdrop nasu. Idan ka duba nan wajen mun samu mutane kusan 803,697 kuna gani. So mutane akalla kusan 200,000 kenan. ina fatan kuna fahimta. So mutane nan 200,000 suna gama yin abin da ya kamata a ce sun samu sun yi a wannan space din da za zo a fara maganan listening. Wanda suke tambaya na akan yaushe za a yi listening da dai sauransu. So kun ga abin da ake jira domin a samu a kammala kafin a zo a yi listening shi wannan allocation shi wannan airdrop din. ina fatan kuna fahimta na. Nan kuma idan muka duba nan za mu ga wato adadin abin da muka yi claiming da dai sauransu. ina fatan kuna fahimta na guys. So idan muka zo muka danna nan wajajen, so bari mu zo mu danna wajajen submit request. Bacin mu zo mu danna submit request sai mu zo mu danna confirm. Bacin mu danna confirm da za mu jira. So gashi nan kuna gani. So zare za mu jira sa. So gashi nan yawa suka ce min wato you have successful submitting your exchange request. Okay, sai zo danna go it. So kun ga sai na yi claiming din wato abuna. So idan muka samu kai claiming din abunka ba kai ma sai ka zo ka danna kamar yadda na yi a cikin wannan bidiyon. ina fatan kuna fahimta na guys. Kada mu sake mu wasa da wannan project din. Ya kamata a ce in dai ka san baka samu wannan code din ba, ka dage kamar yadda hankali ka je ka samu wannan code din. ina fatan kuna fahimta na. So wannan shine, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa. Insha Allah rabbi zan ci gaba da binciko muku update a koda yaushe domin in samu ina gabatar muku da sai mutane su samu su ma su dage su mayar da hankali akai. Wannan shine, kada manta please ayi liking, ayi subscribe, ayi share wannan bidiyo zuwa ga sauran yan uwa domin su ma su gani su amfana. So Allah dai taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.